saida Zara'u sanki nake yanana, ya saida Zara'u sanki nake yanana. Fari da sunan Allah wanda ya kagi uwata, yayi uba a gare ni sannan shi ya hukunta. Baitocin soyayyar faɗi maza na rubuta, na yi baran ɗaukinka Allah domin na ya saida Zara'u sanki nake yanana. Min ka salatul fati da jauhara ga masoyi, ba adadi ka rubanya gun maulana mai. Sada dukan ashabu a ƙauna ba sa shaye, da Fatimatu Zara'u da waliyai tsanina alaye da sahabu ko da yabon ware ba. Ahlul baiti a kullum san ku nake ba wai ba. Imamu Hassan da Husaini ya'ya gun mahabuba, Musin Ummul Kulsum da Zainaba yar nana, ya saida Zara'u sanki nake yanana. Jagora ga waliyai ni ba zan kyale ba, Shak Ahmad Tijani jinin babba dan babba. A samini Shak Barhama in yaskudu be baba, futuwati wal barakati babu kamar ka raina. Mu masoyin annabu na gaida ka, Shehu Bashiru a yau maganan dan fadarka. Kai mini yadda ka saba don saida umminka, Shehu Bobbo Khalifa da Sufi masoyin nana, ya saida Zara'u sanki nake yanana. Na rizina a gabanki da sallama ummata, salamu alaiki karima yar gidan annabta, salamu alaiki shafi'a warakar dukkan cuta, salamu alaiki nazifa sabta kau da kazanta, salamu alaiki sujuda mai kwana yin bauta, salamu alaiki azima ke ce alkiblata, salamu alaiki abida ke ce sirrin bauta, salamu alaiki batula, salamu alaiki gunata, salamu alaiki a kullum ni dai zannanata. Amsa min maulati karki bari na yi wauta, don sai dai Abdallah sirrin kauna binta, ba ni kiyaye hijabi domin nana Amina, ya saida Zara'u sanki nake yanana. Sanadin soyayya na rikice yanana, na rasa yaya zan yi cikin dare ko rana, ba ilimi na yabonki ko hikima a gurena, ya saida ki tsaya min kar da ki bar ni da kaina. Da zarar na shiga kunci tuna ki nake yanana, sai in kama yabonki ko abonki gwanina. Jin begenki a kullum ni shine aikina, shi ke bani sururi take na mance kaina, ya saida Zara'u sanki nake yanana. Idan na kaɗaita kullum tuna ki nake maulati, tafakkuri a cikinki babu sakon kominti, sai na ji babu ma'aunin auna isar maulati, take na ce labbaiki Fatima sirrin raina. Nana akwai wata cuta wacce take damuna, idan na so na mahayo sirrin da ke raina, sai na ji babu kalami da zai daidai da nufina, abin na ƙona min rai
sai da zara'u sanki nake yana na tuna in yi karatu aikin zarce karatu kalamin kudurar Allah da kuna yayi rubutu take na tambayi kaina ya kike ne ya bintu take na amsa sirrin Allah sai da nana ko tafiya nake yi tunaki nake ya bintu sai na jira ya ɗauka take na usan batu sai na rasa baiti nake ko kuma dai babatu take na gode Allah don kin san da nufina ya sai da zara'u sanki nake yana na rikice a cikin ke tamkar wani dan maye ina rera ya boke wasu su ce nanaye ta ya zanganki a kullum shi ke sani hawaye umma kiyaye hijabi na ganki da Allah karfafa soyayya ta kau da abokan gaba duk rinsi ki tsaya mun kar da ki bar ni da kaina ya sai da zara'u sanki nake yana na don hasadai ni da Zainab har kursum yana na yarda da malam Auwal mai fadin manana da yan uwa na Fadimi